rahmatullahi wa barakatuh. Yan wasu na Nasir Ahmad keke a ci gaba da bidiyon mu na wannan sticker din da ake yi a Photoshop. Insha Allah wannan bidiyon zai kokari ya zama na shine na ƙarshe. To yanzu misali wannan keke din ko in ce suna na gashi nan. Sannan ina so in masa design kamar da ne muku ko in ce kamar da ne a wancan. Again zan ƙara yin copy din background ina yanda ne na wannan ziran nan. To abin da aka sai ka taɓa background din. Bayan ka taɓa background din sai ka zo daidai wajen nan sai ka taɓa inda ka ɗauko wannan ziran. Bayan ka taɓa sai ka yi right click. Bayan ka yi right click za ka zirin sannan kuma za ka sakwaya. To abin da ka yi ka amfani da sakwaya ɗin. Bayan ka yi amfani da sakwaya ɗin sai ka zo inda kake so ka zana ta a jikin background ɗin. Misali ga ta na zana ta a jikin nan. Bayan nan sai ka right click. Yanda ka yi ziran nan sai ka yi layer biya copy. Bayan ka yi za ga wannan background ɗin ko in ce ya fito ma haka. Bayan nan sai ka taɓa wannan abun. Inda ka to mun kana so ka editing ɗin wannan. Bayan ka editing ɗinsa kamar da kuke gani a nan za ka iya canza masa kala da wannan abin. In kana so ka canza masa kala sai ka cire masa gradient ɗin sai ka taɓa fi ɗin nan. Bayan ka taɓa fi ɗin nan misali in ma kana so ka mai da shi ja baki ɗaya za ga color overlay ɗin nan. Sai ka taɓa color overlay. Kana taɓa za ga wajen ya zama ja baki ɗaya. Bayan ya zama ja yanzu kana so ka mai da shi misali za ka yi amfani da shi haka ko kuma kana so ka mai da shi baki baki ɗaya ko kuma wani kala ko fari haka. Misali zan yi mai da shi haka. Zan bar shi haka ja. Bayan nan kuma ina so ya zama ni kamar na zana shi haka. To kawai sai ka ƙara yin zana wannan abun. Sai ka taɓa wajen nan sai ka ƙara zana wani background ɗin. Ko kuma ma misali ba zana shi za mu ƙara yi ba wannan za mu ƙara copy ɗinsa sai mai replacing ɗinsa. Misali zan Ctrl Z saboda nan na yi mistake. Dan taɓa wannan ɗin. Gashi nan. To asali zan yi Ctrl J shine copy ɗina. Kamar yadda kuke gani. To bayan na yi copy ɗina to shi wannan ɗin na so in mai da shi kalar asalin wannan kalar zanen nan na background shine zan koma fi ɗina. Saboda asali can da na taɓa color overlay to zan taɓa color overlay ɗina. Bayan na taɓa sai in cire tick ɗin color overlay ɗina. Ina taɓa za ga ya dawo asalin kalarsa na farko. To kawai sai ka taɓa OK ɗin nan. Kana taɓa OK sai ka zo daidai sai ka seta shi. Amfanin shi wannan za a ga kamar an yi zane a wajen kamar yadda na muku a wancan bidiyon ko in ce bidiyoyi guda biyu na baya. Misali za ka seta shi. Shi ma wannan sai ka janyo shi. Sai ka rage masa girma. Yanda za a ga kamar dai zane aka yi. Haka ai za ga kamar zane akai kamar da kuke gani. Sannan shi ma wannan za ka iya mai da shi fari. Duka abun wallahi dabara ce duka. Duk wannan abin da na faɗa muku na nuna muku mafi yawancin adadin abubuwan da ake duk abu ɗaya nake editing. Yanda zan yi wa wannan hoton, yanda zan yi wa background naka zan yi wa wannan rubutu, yanda zan yi wa wannan rubutu haka zan yi wa wannan hoton. Komai abin da za ka yi wannan. To yanzu misali bayan ka yi wannan shi wannan ɗin na ga kalar bata fito ba. To misali zan mai da shi fari. Sai ka taɓa fi ɗin nan sai ka taɓa color overlay wanda muka mai da shi ja ɗin nan. Bayan ka mai da shi ja ɗin sai ka taɓa wajen alamar ja ɗin nan. Bayan nan sai ka mai da ka taɓa farin ko kuma sai ka cire wannan color overlay ɗin nan baki ɗaya. Da kuma gradient ɗin nan shi ma gradient ɗin za ga ya yi tick sai ka cire gradient ɗin. Kana taɓa gradient ɗin za ga ya zama fari baki ɗaya. To bayan ya zama fari sai ka zo ka seta shi yanda za a ga kamar seta kamar zane kai a wajen. Wani zai ta cewa wannan ya aka yi wannan zanen. Kamar da kuke gani sai ka taɓa yin ta. Kamar da kuke gani za a ga a nan kamar an yi zane. Nan za ka tsaya da kanka ne kai design saboda ba na son wannan bidiyon na uku ya yi tsayi. Yasa na mai da kuwa na tsaye da nake so na yi shaf na nuna muku yadda aka yi saving ɗinsa. To sai ka haɗe wannan da wannan domin kana so ka sa wannan sunan a cikin wannan ɗin. Sai ka haɗe shi sai ka zo nan ka nemo su sai ka taɓa musu wannan kaca ɗin da na ba ku labari ko in ce nuna muku a bidiyoyin biyu a cikin wannan editing ɗin kamar da kuke gani na haɗe shi. Sai ka saita shi in ma tsayi ne za ka iya ƙara masa tsayi. To bayan nan shi wannan siyo ɗin ko wannan rubutun da kai shi ma sai ka taɓa shi sai ka taɓa asalin rubutun. Bayan ka taɓa sai ka rage masa tsayi. Bayan ka rage masa tsayi sai ka zo nan sai ka ɗora shi a kai. Kana ɗora shi za ga ya hau.
shi ma nan rubutun zaka iya canza masa design kamar yadda muka canza masa design. In kana so keke ɗin ya zama wata kala daban to idan su yi ɗin ma in kuma rubutu ma kake so ka yi sai ka canza masa. In kuma kana so ka haɗe su baki ɗaya su rinƙa yawo shi ma nan su yi ɗin sai ka zo ka taɓa masa kaca ɗin. Kana taɓa masa misali, kana taɓa masa za ka suna yawo. Kaga na haɗe guda biyun nan to shi ma wannan jan bari na nemo shi. Gani ina yawo da su baki ɗaya saboda na sa musu wannan kaca ɗin tana da amfani wannan kacar sosai. To misali zan ajiye sunan duk wani abu da zan ƙara muku a nan ba zai wuce a ci duka a yanda na nuna keke ɗin nan haka zan ƙara shi ba. Amma insha Allah akwai bidiyoyi zafafa masu zuwa wanda zaka iya haɗa bana irin zaka iya haɗa logo na YouTube ko zaka iya haɗa keke na YouTube ko logo na dukkan wani abu da kake so ko kuma wani zane da kake gani ana yin sa. Idan zan bar shi haka zaka iya ƙara wani rubutun ko kuma zaka iya ƙara wani abin da kake so. Insha Allah wannan da kanka zaka tsaya kai design ɗinsa ka haɗa irin sticker da kake so ka haɗa kowace kala ce. Saboda haka ku biyo mu a sauran darussukan masu zafi wanda zamu koya muku yadda ka iya haɗa kowane kalar irin sticker ta ɗaurin aure ko kuma ko in ce invitation na ɗaurin aure ko kuma poster ta siyasa ko kuma da sauransu a Photoshop ɗin nan. Saboda haka ku biyo mu a darasi na gaba.